Duk da yake manyan jam'iyyun siyasa a Najeriya sun himmantu wajen neman nasarar zaɓe, wasu suna ci gaba da zama da baibaice da matsalolin cikin gida, kamar yadda jam'iyyar adawa ta PDP ta kasa shiryawa da gwamnonin nan da ke yi mata barazana. Ita kuma jam'iyyar APC mai mulki kwanan nan aka ji ɗan takararta na shugaban ƙasa na kokawa akan matsalolin da ƙasa take ciki a haujin ƙarancin man fetur da kuma canjin kuɗi da yake gani na iya kawo masa matsala. A jihohi ma ana samun irin wannan takin saƙa a tsakanin jam'iyyun, kamar yadda yake faruwa yanzu a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, inda 'yan majalisar dokoki na jihar ke kai ruwa rana da gwamnan jihar Sanata Abubakar Atiku Bagudu. A matsayina na ciyaman na watsa labaru a majalisar dokoki ta jihar Kebbi, wanda a yau mun zauna a majalisar dokoki ta jihar Kebbi mun kai ga yarjejeniyar da mu da an rike da mukamai na majalisar dokoki, shugabanni na majalisar dokoki na jihar Kebbi mun yi rizayin mun aje bisa ga mukamanmu. Wannan abun kuma ya samu karɓuwan 'yan majalisu mutum 20 da muke tare da su, kuma sun yarda muna kuma mun aje wannan kujerar namu daga yanzu. Na zaman mu na shugabanni na majalisar dokoki jihar Kebbi, kuma ga attendance a hannuna. A wata takarda da majalisar ta fitar ta baiwa gwamnan umarni ya bayyana gabanta wannan Juma'a domin warware wata takaddama ta wasu makudan kuɗaɗe da ta amince masa ya ciwo bashi. Sai dai wasu manyan jami'an gwamnatin jihar ta Kebbi sun dira a cikin majalisar, suka zauna da 'yan majalisar a kokarin warware wannan takin saka, inda aka ɗauki tsawon lokaci ana tayar da jiyojin waya. A ƙarshe duk kokarin da manema labarai suka yi domin jin sakamakon zaman ya faskara. Za a ci amman zai muku. Yaushe? Masu rajin bunƙasa tsarin demokuraɗiyya a Najeriya na ganin cewa idan an dafa ɓoye ba a ci ɓoye, shine kisa irin waɗannan matsalolin na fitowa fili. Malam Shehu Eskudu na daga cikin 'yan rajin haɓaka demokuraɗiyya a Najeriya. Saboda duk wani abu kaga suna yanzu kallon su na mukai. Baya ga haka, su waɗannan zasam 'yan majalisar dokoki su ne muke kira hiyar shekara 3 su kawo mana agaji domin a gyara mana jiharmu, a kawo ci gaba, a daidaita demokuraɗiyya. Dukkanin tsawon shekarun ga 3 wallahi suka ke sauraron mu suna can suna sun haɗa kai da mai girma gona shina yan abin da ya ga dama tare da ɗaurin gindin su. An zaɓi shugabanni ya aza irin waɗanda yake so da masu mishi ladabi, waɗanda za su yi dukkanin abin da ya umarce su, ba a tunanin su ba da su ciki ba, sai ga su ma sun kwana za su yi gida ba su barkata komai ba, ba su yi ayyuka ba, ba su samu wani abin duniya ko wani abu da suke so ba, ba su da mutuncin shi ba. Saboda hakan ga mu dai kallo an namu. Na tuntubi kakakin jam'iyyar APC a jihar Kebbi, Isa Asalafi, akan irin kallon da jama'a ke yi wa wannan tankiyar tsakanin 'yan majalisa da gwamnan jihar. Ba za mu ce mishi illa ba, wato shawar demokaradiyya shine a yarda a saba a yarda. Wannan abin da ya faru ba abin mamaki ba ne, zamantakewa ce ta wannan, kuma wannan zai ƙara ba da dama a ƙara samun better understanding. Na yi ƙoƙarin ji koda daga ɗaya daga cikin 'yan majalisar akan yadda jama'a ke ganin cewa ruwa ne ke son ƙarewa ɗan kada bai gama wanka ba, shine muharin wannan rikicin, sai dai abin ya ci tura.